maganin daina shan taba, wato shaye-shaye da kuma sata. Idan Allah ya jarabce ka da waɗannan ɗabi'ar, ko ɗaya daga cikin wannan ɗabi'ar, ko kuma Allah ya jarabce ka da wanda yake da wannan ɗabi'ar, ɗanka ko ‘yarka ko kuma ɗan uwanka ko ɗan uwanka, ko kuma kana so ka ci gaba da taimaka waɗanda Allah ya jarabce su da waɗannan ɗabi'un, sai ka jarraba wannan sirrin. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan shafin na mai albarka, ka yi subscribe, ka yi liking, ka yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ka je ka jarraba. A rubuta maka lam yakunu allazina kafaru, ko kuma ka rubuta lam yakunu allazina kafaru, ko kuma ka sa a rubuta maka daga farko har ƙarshe. Sai a wanke da ragowar ruwan alwala, ake wankewa, sai ka sha, ko ko mai matsalar ya sha ya yi wanka. Haka za a maimaita kwana 7. Alfarmar annabi da alƙur'ani, wanda ya wannan ya rabu da wannan matsalar har abada insha Allah. Allah ya bar mu da san manzon Allah sallallahu alaihi